mini na kowa. Abdul M. Jalil. Budurwata, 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 ka san ta zarce ta ka ku ja baya, mu ne ka samu farko a lissafi. Budurwata ka san ta zarce ta ka ku ja baya, mu ne ka samu farko a lissafi. Zan kara faɗi ina nata da kunganta tana daji fa cikin sauran mata. Kyawun siffanta shi ke sakani da ni cikin gata. Waya na idanta wani sirri ya kunsa ne rata. Ta rike man zuciya ta kyalin ta gaba daya. Kan kira ta da gimbiya dole ce zinariya budurwata, zinariya budurwata. Ku ja baya mu ne fasalin farko.